assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani ne Muhammad Piano na ku. A yau mun zo muku da sabon aiki mai suna Jita Wai Yaushe ne 2023 sound cover piano. Idan har wannan shine farkon zuwan ka YouTube channel namu, ka mana subscribe sannan ka danna alamar karrawa. Idan har already kana tare da mu, ka taya mu yada in wada baka arziki na sa akwai amana. Muna godiya.